kamar yadda alama take nunawa ba mu da tambaya. Amma ina da wani dan jawabi takaitacce da nake so in yi. Jawabin malanta ko malamai a makaranta ya kamata a yi shi. Saboda makaranta ita ce take da alaka da malanta kuma take da alaka da malamai kai tsaye. Ba dan makaranta ba da ba a san malam ba. A wannan mako da muke ciki da yawa daga cikin mutane kama daga shekaran jiya waccan zuwa yau suna da labarin waɗansu ƴan tsaki ƴan kwikwiyo da sunan malinta waɗanda suka taru ko aka tara su suka ce sun cire shugaban malamai na jihar Kano shugaban majalisar malamai Sheikh Ibrahim Khalil. To kamar yadda na faɗa waɗannan waɗanda suka yi wannan didda ba su kai ai magana a kansu ba. Ba malamai bane yaran ƴan siyasa ne da sunan malinta. Ya kamata mu fahimce wannan. Wanda kuma hasara ce da taɓewa ya zama a karan kanka ba ka da ra'ayin kanka sai wani ya sa maka ra'ayi. Da fitowa suka yi da rigar siyasa to wannan abu ne mai sauki. Ba ma inkari da musun duk wani ɗa sawa'an malami ko wanda ma ba malami ba yana da ƴancin ya yi siyasa. Dokar ƙasa ba ta hana shi ba, addini bai hana shi ba. To amma bai kamata ɗan siyasa ya shiga rigar malinta ba ko kuma malami ya ce zai yi siyasa kuma yana da rigar malintarsa ba. Idan siyasarsa zai yi to ya fito ya yi siyasarsa. Malam Ibrahim Khalil malami ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tara masa alkhairai da yawa. Kaɗan daga cikin alherinsa baka isa ka zarge shi da ya ci kuɗinka ba. Mutum ne mai alheri. Dole ce ta sa za mu yi wannan maganar yana raye, ban fiye son magana a kan mutum mai rai ba. Amma yabon gwani ya zama dole. Mutum ne mai alheri, kyauta, ba macuci maha'inci da sunan malinta ba. Mutum ne wanda yake mai yalwar zuciya. Yana da wahala ka samu mai faɗa da shi. Da wuya ka ji ya yi takala sai dai shi a takale shi. Mutum ne wanda Allah ya ba shi ɗabi'a ta ubantaka. Hatta waɗanda bai haife su ba sun yadda uba ne a gare su. Saboda yana da kyakkyawan hali da mu'amalar zamantakewa da mutane. Malam Ibrahim Khalil za ka je ka same shi cikin ƴan ɗariƙa ana haba-haba da shi. Ka same shi cikin ƴan izala ana haba-haba da shi. Ka same shi cikin ahlus sunna ana haba-haba da shi. Ka same shi cikin ƴan ba ruwanmu ma ana haba-haba da shi. Wato kamarsa ta yi kama da liman Malam Musa limamin masallacin Abuja tun lokacin da aka gina masallacin. Tun lokacin janar Babangida. Malam Musa Jos wanda Allah ya warasuwa. Mutum ne wanda Allah shi ma ya masa karamci da baiwar iya zama da mutane. Ba a fara samun tashin-tashina a masallacin Abuja ba na ƴan ƙungiya kaza da ƴan ɗariƙa kaza ba sai bayan Malam Musa. Wanda wannan yake nuna maka Malam Musa ya yi abin da ya dace ya zauna da kowa lafiya. Wannan yana daga cikin baiwar da Allah ya yi wa Malam Ibrahim Khalil. Shugaba ne na majalisar malamai ta jihar Kano kuma shugaba ne na majalisar malamai ta arewacin Najeriya. Malam yana siyasa, ɗan siyasa ne kuma yana da ƴancin haka. Dan da yawan waɗanda suke siyasa ma ba su kai shi cancanta su yi ta ba. Yana da dama ya saba da dukkanin wani ɗan siyasa kamar yadda su ma ƴan siyasa suna da dama su saba da kowa ko ba haka ba? Amma abinda muka yadda shi ne da ɗan siyasan da ya saba da Malam Ibrahim Khalil da shi kansa Malam Ibrahim Khalil dukkaninmu addinin musulunci namu ne baki ɗaya. Bai kamata mu yi abin da za mu tsokani addinin ko mu kawo hargitsi da hayaniya a cikinsa ba. Ɗan siyasan da Malam Ibrahim Khalil ya fusata shi ya ce ba inda zai rama sai a cikin majalisar malamai. Majalisar da tana daga cikin abin da Allah ya rage mana na alkhairi wacce take iya haɗa al'ummarmu in matsalolinmu sun taso. In banda a ƙarƙashin majalisar malamai ta jihar Kano
ba za ka ga da dan izala da dan dariqa da dan tijaniya da dan salafiya da dan baruwan mu an hadu ba akan issue daya ku shaida ne akan abubuwa da yawa da suka taso a Kano wannan majalisa ita ta jagora wajen ai maganin abubuwan nan domin akwai yan izalan da in an gayyace su gidan dariqa ba za su ba akwai yan dariqa da in an gayyace su gidan izala ba za su ba amma duk wanda aka kai wa goran gayyata da sunan majalisar malamai ya san ta mu duka ce amma a ce wai wannan abin shine yan siyasa za su dauka ya zame musu abun wasa da wargi su wargaza tunanin al'umma dan manufarsu tare da cewa gwamnatin jihar Kano ta barrantar da kanta daga wannan aiki commissioner addini Dr. Tahir Adamu Baba Impossible ya fito ya ce wannan abu babu yawun gwamnati a ciki commissioner watsa labarai Comrade Muhammad Garba naji shi ma ya fadi wannan babu yawun gwamnati a ciki to mun yadda babu yawun gwamnatin jihar Kano a ciki a matsayin gwamnatin jiha amma ni shaida ne akan cewa akwai yawun gwamnatocin kananan hukumomi dalilai na guda biyu dalili na farko cikin kafafan watsa labarai da na bibiya na issue din lokacin da yan jarida suke magana da mutane akwai wani dan dariqa daga wata local government aka kawo shi yace shi daga local government din su aka turo su kuma su ba zuwa suka yi da sunan su cira wani ba ko su nada wani ba su kawai zuwa suka yi ai musu bayani amma ba su zo zancen su cira wani ko su nada wani ba to wannan naji shi da kunne na san kila kuma kun ji to ni kuma sauran ai taron da bai fi awa biyu ba wani chairman na wata local government ya kira ni kuma in ya ci gaba da haka akwai ranar da zan fade shi ya kira ni ya gaishe ni sai ya ce mallam akwai wani taro za a yi a farm center wani dakin ko taron yan jaridu ko menene dan Allah ana so ka je sai nace yanzu ina aiki bazan iya zuwa taro ba amma zan tura wakili a mallam dan Allah an ce dai wanda ku manyan ku je ba a san wakilci an fi so ku dai manyan ku je kam kuma kai hakuri mu ma an ba mu sanarwar ne a kurace sai jiya da yamma aka gaya mana shi an gaya masa jiya da yamma ni kuma saura bai kai awa biyu ba yake gaya mu 11 da wani abu dan yana gaya mun ina office ina na daga kai na kalli kunamar agogo to ba wai sa tafi rabba mashi ni shawara ki da yi na farko kaga bai gaya mun me za a je ai ba an so ne da mun je wajen ai amfani da mu a nuna mu a social media a ci mana mutunci abu na farko kenan abu na biyu sai mun wani iskanci irin nasu na yan siyasa kuma sakamakon wautar waɗansu daga cikin masu amsa sunan malamai da suke mu'amala da su sai suka dauka za su yi mu'amala irin wannan da kowa kowa ma shashasha ne sai ya ce mun mallam akwai wani sako amma sai kun je taron kun taso za a baka to bai san ni wannan kalmar da yake ita ta sa na sake kin taron ba wallahi ban san me za a yi ba da farko sai da na bar shi ni kuma sai da karfe 1 tai da minti 45 sai ni ma na rubuta masa text nace ayi hakuri ba zan zo taron ba amma wallahi ban san ma me za a yi a taron ba to rainin hankali na bi da yemin sai bayan an gama taron da karfe 4 na yamma ban manta ba ko 5 saura ina office dai ile ya sake kira na mallam an je taron ne nace ai ban je ba which means sun shirya mun wata gada in hau ila aje a ce muna daga cikin waɗanda muka ce a cira Mallam Ibrahim Khalil ko kaza ko kaza ko kaza to kaga wannan iskancin da kuka saba yi da waɗansu shashashai ba da kowa ake yin sa ba ina kyautata zatan takaddar da nake dauke da ita ta ilimi ta fitaka kololuwan abin da nake tsammanin kake da shi na ilimi ban tabbatar ba degree ne ɗaya ni degree na uku duk da yake ba abin mamaki bane tsohon kila dan kato da gora ne ya zama chairman da aka sai ya dauka zai mu'amalanci mutane da tunani irin na yan kato da gora yana ganin yana da wayo to ka sani in kana da wayo akwai wadanda sun fi ka wayo in ta kamar ka wayo na ilimi to dan kana kan kujerar chairman baya nuna cewa ka fi kowa ilimi hasali ma da yawan wadanda ba sa sha'awar kujerar ta kama raina ta suka yi kuma sun fi ka baiwa ta ilimi da Allah subhanahu wataala ya musu sawa'an ko na boko ko na addini ko baki daya sannan abu na biyu da ya kamata shi wannan sakarin ciya mun ya gane yanzu dan Allah ni kamata kaga ya kamata ka gaya mun irin magana da ka gaya mun kamata yanzu kana ganin a ido ko baka san daga inda na fito ba kaga kalmar yunwa a ido na da zaka gaya mun cewa wai in je taro in dawo zaka ban sako kaga kamar to bari in gaya maka duk wani taro da nake zuwa gidan gwamnati ko wani abu wallahi ina zuwa ne dan maslaha al'umma ta kuma wallahi
ko taro na ƙarshe da naje gidan gwamnatin Najin ya kai kwana uku ko hudu akan issue din bara gwamnati tayi wata hukuma ta bara wallahi sai da akai mun miss call hudu cikin dare na tashi na gani sannan na bu call din sannan aka ce mun dan Allah yanzu za a yi taro kar ka dauka wani shiriri ta da shirman banza yake sa mu bar ayyukan mu mu tafi gidan gwamnati muna da ayyukan yi alhamdulillah kuma mun yadda da abinda Allah ya bamu mu kuma wadatu da shi ba masu kudi bane mu amma mun fi karfin mai kudi ya wulakanta mu ba masu mulki bane mu amma mun fi karfin wani sakare shashasha a kujerar chairman na local government yace zai wulakanta mu ba za mu dauki wannan iskancin ba kuma mallam Ibrahim Khalil muna tare da kai shugaba 100 bisa 100 1000 bisa 1000 gwamnatin jihar Kano Allah ya bar girma mai girma gwamna commissioner addinai Allah ya kara lafiya commissioner watsa labarai Allah ya kara daukaka amma duk dan iskan chairman din local government din da yace za a yi amfani da shi ai mana wannan iskancin a Kano ba za mu yadda ba kuma za mu saka fa wanda da shi ku gayyato mutane daga kauye dan ku zo ku kunna wa al'umma musulmi al'ummar musulmi wuta ku fasa mana taro ba za mu yadda da wannan ba ya kamata in an gaya muku menene agenda taron ku fito ku gaya mana in kun yadda mu malaman ku ne kun yadda zamu ba ku shawara sai mu ga muku wannan abun bai kamata ku yi ba idan mallam Ibrahim Khalil yayi wadansu kurakurai dan adam ne akwai hanyoyin da ya kamata a ba shi shawara ai masa nasiha amma ku ce Allah ya hada al'ummar musulmi a karkashin mutumin da kowa yake ganin mutuncin sa kuma za ku fasa mana taron al'umma wallahi ba za mu yadda da wannan ba kuma abinda zai nuna muku Allah bai muku albarka ba ya watsar da wannan abin da kuka shirya gidan dari ku duk sun ce ba su yadda ba mu ma kuma muna fada muna yayatawa ba mu yadda ba mallam Ibrahim Khalil yana nan a matsayin shugaban majalisar malamai ta jihar Kano kuma dani yana da damar yin siyasa kuma ya zai iya yiwa yin siyasa ya jam'iyyar sa daban tawa daban amma na yadda malami ne na yadda shugaban majalisar malamai da haka mu a wajen mu akwai abin da ake wa wasa akwai abin da ba a yi wa wasa a addinin mu ba wasa qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما باطلا لو اردنا ان نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا ان كنا فاعلين الله دي yana jin kunnan mu wai kun dauka wasa nake da ku ni ba zan yi wasa da ku ba akwai abin da babu wasa a cikin sa da haka wannan shine abin da muke jin kunnan kire-kiren masu irin wannan tunani in ba su sani ba su ma aka sawo ni abin da yasa ne wannan maganar shi na san ya sani dan mu'amalolin didda yayin mun da na koma ina recalling na gane akwai kisisi na da iskanci kuma ku gan mu ku gaice mu ku ce wani malamai ku fito mun a kamannin ku mu gane ku amma ku rinka yaudaran mu kuna cewa mu malaman ku ne kuma kuna bin mu da kulle kuna son sai kun mana sharri kun mana kage wannan wani irin iskanci ne ku fito ku faɗa abin da za ku faɗa akan mu mu ma mu faɗa abin da za mu faɗa akan ku menene in kuna jin ku yaya ne mu ma yaya ne in kuna jin ku marasa kunya ne rashin kunya bai da makaranta duk iskancin da za ku yi da sunan siyasa a rana ɗaya za mu iya yin sa ba makaranta ake zuwa koya ba me yake hana mu ayoyin qur'ani da hadisi da muka karanta su suke sa muke shiga taitayin mu muke bambanta da ku amma kar ku dauka cewa wai dan muna cewa ana ce bana malamai ne ko muna karantar da addini wani sakare zai taka mu kyale shi wallahi ba za mu kyale shi ba kowa shi musamman akan abin da ya shafi addini ka iya taka mu akan shakhsiyar mu kyale ka mu ba kowa bane amma wallahi wannan addini shine gatan mu in muka yadda wani ya taba mana shi to mun zama banzai me kuma zamu huta rage me aka rage mana da ka ya ɗan uwa ku sani wannan shine abin da yake gudana physically da ka mai girma gwamnatin Kano mai girma commissioner addini na jihar Kano ku tsawatar akan wannan abu ba daidai bane al'umma musulmi ba za ta taba fahimtar wannan ba mu shaida ne majalisar malamai alheri ce ba a Kano ba har ga kasar Najeriya wallahi bari in gaya muku lokacin da aka fara zanga-zangan NSAS wacce 'yan kudu suka fara ta so ta hargitsa Najeriya wallahi kasa da awa 24 aka shirya gashi filayen jirage fa sanatoci suna kin tafiya Abuja fa filayen jirage fa ana tarewa ana abin nan amma haka aka tsuntsunto mu aka ce mu taho Abuja muka shahada muka tafi mun shiga Abuja mun sauka a filayen jirage ana nuna mana waɗannan hanyoyin da je kuka zo ba sa biyuwa amma dan aje a tattauna matsalar al'umma muna kan tafi da rayuwar mu akan wannan wani banza ya zo neman su ke ci mutuncin mu wallahi ba za mu yadda da wannan ba abadan ba za mu yadda da wannan ba addini ba ƙarya bane malinta ba ƙarya bace in fitsari banza ne ka za ta yi sannan ina jan hankalin waɗanda
suka yadda da 'yan siyasa cikin malamai suka dauke su aminai na 100 bisa 100 suka maida kansu yaran su a gaban su ta yadda ba sa gaya musu gaskiya za su zo da abin da sun san ba daidai bane amma su yi musu shiru wannan cin amana ce ya kamata in dai kana rufe kofa da gwamna in yi kawo tunanin da ba daidai ba a mutunce mai ranka ya dade wannan abin ba daidai bane ka sauke nauyinka ka sauke nauyinka amma kin gaya musu gaskiya bayan an samu damar kebancewa da shu shi yake sa shedan ya rinka riya musu to ai ma malam wani ma yana tare da mu ai abin ma gaskiya ne da wallahi ƙarya ne cin amana ne kuma wallahi su sun sani duk malamin da yake zama a gaban mai mulki yana masa fadanci yana masa bambadanci wallahi da ka gama ya san banza ne kai ya san abin da ka gaya masa ƙarya kake ya yaudarar sa kake ha'intar sa kake wani ADC ba na wani babba a kasan nan soja ne yake bani labari yace wata rana muna zaune da wani to shi kuma mai mulki ne Allah ya jarabce shi da san kallon kwallo kuma ga malamai sun kawo masa ziyara kuma bai canja tashar sa ta kallon kwallo ba ana ta kallon kwallo kawai sai kalle su yace Allah gafarta malam me za ku ba mu fatawa akan kwallo sai wani malami ya hawo motsa to ai ranka ya dade yace kai ga ya mun gaskiya wannan irin mulakanta kai ne irin wannan har ya bude maka zuciyarsa ya yadda kai zaka iya masa fatawa amma ka tsaya zaka haƙince shi me kake so me zai maka duk mutumin da ubansa ya yanka masa ragon suna ya wuce talauci fa ka wuce talauci saboda an gama maka gata amma yanzu kana tunanin a baka gidan zama ne kana bukatar a baka mota hawa ne wacce Allah bai baka ba wacce za ta kai ka aljanna kana bukatar a yi maka yanke talauci ne wani wani irin lalacewa ce da hasara da tabewa mu gaya wa kanmu gaskiya amma mu mutunta junanmu masu mulki su mutunta malinta masu ilimi su mutunta masu mulki wannan shine ka'idar rayuwa duk wanda yace zai wulakanta wani bai isa ya aikin dayan ba haka Allah ya samu mu rayu tare da juna malamai su zama masu gaskiya masu mulki su zama masu adalci malamai su zama masu kwadayi su zama masu mutunta masu mulkin su domin mutunta su shine girmama al'umma to amma kada masu mulki su dauka cewa dan suna kan kujerar mulki sun fi karfin kowa sun ci dubu sai ce to muna fada muna nanata ba dan wulakanta ku ba dan mu ja hankalin ku mi muku wa'azi da abin da kuke gani da idan ku kafin ku hau kujerar nan wani ne ya hauta ba dan yana so ba dole ya sauka ya batta duk wani babban office na gwamnati in kaje yanzu ka shiga gidan gwamnatin Kano ka gani har daga gwamnonin mulkin mallaka ake nuna maka wani gwamnatin mulkin mallaka ne ya tafi wani ma ya tafi wani ma ya tafi wannan yana nuna kai ma sai ka tafi dan Allah abin da zan zo in tafi ne na bata ban yi amfani da dama ta ba wajen aikin alheri ban yi amfani da dama ta ba wajen hada al'umma ban yi amfani da dama ta ba wajen kawo abin da zai ci gaba da al'umma ta da addini na ko bayan rayuwa ta a ce Allah shi mun albarka ko bayan na mutu a ce wani ne yayi kaza yayi kaza to wannan shi ya kamata masu mulki su maida hankali akan sa kuma idan malamai mahainta da suke tare da su waɗanda ba za su gaya musu gaskiya ba suke zirma su suka yi musu irin wannan suka gano to su kuma ya kamata su yi musu wa'azi duk malamin da ka sanye maka ibirin birin kuma Allah ya nuna maka to ya kamata ka kira shi shi ma kai masa wa'azi kai ma kana da haƙƙin kai masa wa'azi malam gaskiya abin da ka gaya mana din nan ba gaskiya bane da dai kaza ka ce mana to in kai haka ka taimake shi gobe in ka ce ya gaya maka gaskiya zai samu courage ƙarfin ya gaya maka gaskiya Allah ka ba mu lafiya ka ba mu zama lafiya Allah ka hada kan al'ummar musulmin ba Najeriya baki daya da duniya baki daya musamman al'ummar musulmi na jihar Kano musamman majalisar malamai ta jihar Kano Allah madaukakin sarki ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta malaman mu Allah madaukakin sarki kai musu jagoranci a ƙarshe ana sanar da ni cewa akwai dattijo daga cikin dattawan wannan majalisi mai albarka wato Alhaji Awwalu Mabo wanda Allah ya yi wa rasuwa jiya Allah ya ji kansa ya masa rahama Allah ya sa aljanna firdausi makoma Allah madaukakin sarki ya bawa zuri'arsa da danginsa hakurin rashin sa da mu baki daya Allah ya albarkaci bayan sa to sannan akwai yar yayar malam Awwalu a malam Abubakar ko mai recording ita ma Allah ya mata rasuwa to ita ma Allah ya ji kanta ya mata rahama ya sa aljanna firdausi makoma ya albarkaci baya kuma ya bawa dangi da makusanta hakuri da juriyar rashi mu kuma in ta mu tazo Allah ya bamu damar cikawa da imani subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.